Kai, a ce mallan gari ya waye baka da ko sisi. Yau kam da akuya da kaza duk wanda muka samu kwamushewa za mu yi. Bara mu tashi mu duba mu gani. La akuya a banza. Daidai waye. Yare mumu ba. Nam? Nam? A wai na zo wucewa ne sai na ga ta sarge shine ta ce da Allah na zo na gyara ta shine zan kwance ta.